Synthesize Production. Tafiya dawowa kowa ya gaji bai saba ba, hakuri jari ne ya mai yinsa ba zai nasara ba. Annabi ne jigona shi na rike ya zama suturata, san ka nake yi manzo kana yabanka ba zan daina ba. Mai sama Allah sarki kai na kirawo farkon zance, kai ka kai min dama in ka nufa abu sai ya kasance. Kasuwan sani kuwa sayan sani ko babu kwatance, in ka so in sama sai in samu dalilin dace. Ƙara salatin manzo annabi babban jagoran nan, sa'alinsa sabbai sunar ka ba zan kauce ba. Shehi Abul Abbasi Ahmad Attijani gonina, Barhama Gausullahi tsari na sirrin sirrina. Madinatiyar wani dosa, Baba Futuhi fita da faɗina, Baba Harazim kenan da gibiri madafin da fa'ina. Shehu Sharif ɗan Sale Alyarwai mai zawiyan nan, da sanku na so mashirina don haka walla ba zai rushe ba. Annabi ne jigona shi na rike ya zama suturata, san ka nake yi manzo kana yabanka ba zan daina ba. Salamu alaikum aiki, assalamu alaika saraki, salamu alaika masoyi, assalamu alaika tabarki, salamu alaika sadauki dan Aminatu ba ka tsaki, salamu alaika, assalamu alaika. Yau dai gaba wannan kasashe mai rauni din nan, kai kuma mai mun ne Kasimu kai ne mu kuwa karba. Dukairin da risken du daga gun sai ke dosowa, dufata inda ya saman na san shi ne ke budewa. Yayi hijabin manzo dan daga ne ka abin dubawa, na rike turbar tsira ko da sakan bana kaucewa. Fifitar fifita fifitaccen fifitattu, fa inna kafar ne kai da haka marka ba za a kuma ba. Annabi ne jigona shi na rike ya zama suturata, san ka nake yi manzo kana yabanka ba zan daina ba. Baja inja wanda suka yi su ne so kaye, kan kadarin izzar sashi ya fi kowa har kowaye. Mai shewun ne Ahmadu Yarwa don koraye, mai ummula sanai ne na batulu uwa ga tagwaye. Kana san kama aiki kara bin karin karawa, bani iyawa kaina sai dai kai din zaɓin rabba. Sanni sannu sani masani a sanannu, saman min saman mu samun kowa mai sa hannu. Kyakkyawan kyawawa kyawu mai gamsar da idanu, mai ceton kurgeji har ga wa'anda suke ƙonannu. Nurul haƙƙi haƙiƙar adalci daga kai aka koya, lallai kai ɗin kai ne zinari baka ɓoye kala ba. Al'arabi fiyayye ga annabawa babban oga, almadani isasshe ka isa jagayya jazuga. Girman girmama girman ne ya fi karfin irga, turijiyar da ta yashe ba ta bidar a saka mata guga. Ka gama komai ruhul juda bin zabi na, al'iblar fuskantar fari da ƙarshen ba wani ne ba. Farko ƙarshe dole yana nan zai zo, shi kuwa begen manzo ba fashi sai karin kwazo. Allah dan ikon ka dan izza da buwayar manzo, Ka samu yabe sa, kar da mu bar sa, mu ta yin begensa, da mun yi amsa. Karɓa ya zilman ne Umar fada anan na takaita. Muhammadu Ali gare ka, Ka iya mana ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Annabi ne jigona shi na rike ya zama suturata, san ka nake yi manzo kana yabanka ba zan daina ba. Tafiya dawowa kowa ya gaji bai saba ba, hakuri jari ne ya mai yinsa ba
zai nasara ba.